Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan rana, barkanku da zuwa wannan channel namu. Insha Allah yau bidiyon mu zai muku bayani akan yadda zaka saita layinka na MTN ya rika yin transfer. Da farko abin da zaka yi shine zaka bude wajen message na wayarka kamar haka. Da zarar ka bude wurin message na wayarka zaka shiga alaman plus ko kuma in ce muku inda zaka tura sabon sako a wayarka. Idan ka shige shi kamar haka zai baka wannan fuska. Da zarar wannan fuska ta bayyana zaka sa wurin namban da kake so ka tura wannan sako. To a wannan guri abin da ake buƙatar ka saka shine 777, ma'ana lamba 7 guda 3 kamar haka. Da zarar ka saka wannan lambobi guda 3 sai ka sauko ƙasa wurin da zaka rubuta sakon da zaka tura. A nan wurin abin da zaka yi shine zaka sa tsohon lambobin password ɗinka wanda su ne 000 guda 4. Da zarar ka saka wannan sai ka taɓa alamar space. Sannan zaka saka sabon password ɗinka da kake so. Misali ina so na saka 1234. Ba lalle sai 1234 ne zai kasance password ɗinka ba. Za ka iya sa lambobin da ka ga dama ya kasance dai lambobi ne guda 4. Misali ina so in muku misali da 1234 a matsayin password ɗinku. Za ka danna 1234 kamar haka, sai ka danna space, sai ka sake sa wannan lambobi da ka ɗauka a matsayin password ɗinka na transfer, ma'ana 1234. Ba ya zama dole ne sai ka sa 1234 a matsayin password ɗinka ba, za ka zaɓi dai lambobin da kake so guda 4. Da zaran ka gama saka su sai ka danna alamar send. Za ka tura ne da layinka na MTN. Da zaran sun nuno ma wannan sai ka daɓa alamar send, message ɗinka zai tafi. Da zaran message ya shiga za ka ga alamar successful, ma'ana ka canza pin ɗin transfer ɗinka daga 00 guda 4 zuwa 1234. Ka sani muddin baka canza wannan lambobi ba layinka ba zai transfer ba. Da zaran ka canza za su baka alamar successful, ma'ana ka canza layinka, ka canza code ɗin layinka na transfer daga 000 zuwa wannan lambobi da ka saka yanzu. Shikenan yanzu ka saita layinka za ka iya yin transfer da shi zuwa kowane layin MTN. Yanzu sauranka yadda za ka yi transfer daga layinka zuwa wani layi na MTN. Abin da za ka yi shine za ka buɗe keypad na wayarka, ma'ana wurin da za ka sa lambobi, sai ka danna *600*, kamar yadda kuke gani *600*. Sai ka zo ka sa namban shi wannan da kake so ka tura ma kuɗi, ma'ana wanda kake so ka ma transfer. Misali yawa, da zaran ka zo ka gama sa namban shi wannan wanda kake so ka ma transfer na kuɗi kamar haka, sai ka zo ka danna star. Sai ka zo ka saka adadin kuɗin da kake so ka tura mai. Misali ina so na yi ma wannan number transfer naira 200, saboda haka sai na danna 200 kamar yadda kuke gani wannan shine 200. Sai ka zo ka ƙara saka alamar star. Idan ka saka wannan alama sai ka zo ka saka shi wannan password da na muku magana a kai yanzu, ma'ana pin ɗinka da ka saka na transfer. Misali 1234 idan shine pin ɗinka da ka seta na transfer ka, sai ka zo ka saka shi daga ƙarshe, sai ka danna alaman hash, ma'ana *600*, sai number shi wanda kake so ka ma transfer, sai ka zo ka ƙara alaman star, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka mai transfer. Misali naira 200, sai ka danna star, sannan ka zo ka saka pin ɗinka na wannan transfer. Wannan na nuna muku yadda za ku saita shi yanzu. Da zaran ka saka shi sai ka danna alaman calling.
da zaran ka yi kira zai nuna maka alamar ka yi transfer naira 200 zuwa wannan namba da na muku misali da ita yanzu, amma ni bai nuna yayi ba saboda ni ba so nake na yi transfer ba, kuma wannan ba shine pin ɗina na transfer ba. Saboda haka na muku misali ne kawai yanda za ku gane. Idan za ka yi transfer za ka danna *600* sai ka zo ka sa namban shi wanda za ka ma transfer kuɗi, sai ka zo ka danna alamar star, sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka tura mai, sai ka ƙara danna star, sai ka sa wannan password da na gaya muku wanda kuka saita a wayanku yanzu, sai ka zo ka danna alamar hash. Wannan shine yanda za ka yi transfer a layin MTN. Da zaran ka gama haka sai ka danna madannin calling, zai nuna muku ka yi transfer naira kaza zuwa wannan namba da kuka gani a nan. Wannan shine yanda za ku yi transfer zuwa kowane layi MTN daga MTN ɗinku. Mun gode da kasancewa tare da wannan channel. Kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.